gode rabba mu gode Allah mu sarki kaga dole biyo gaba mai iyo baya komai da sannu yake farawa na faɗa farko yanzu kuma na maimaita Capable STB zan cire kunyata na yi rawa babar ma ya ɗan tattaka ‘yan mata kutaka samari kutaka Sadiq babu la tattaka mai cikin girma na